an tambayi annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam game da sallah a waɗannan masallatai annabi sallallahu alaihi wa sallam yace salatun fi masjidi hadha afdal min alf salatin fi ma siwa sallah a masallaci na wannan na madina annabi yace yafi sallah dubu a wani masallacin da ba nawa ba illa almasjid alharam sai dai in a masallaci mai alfarma kai sallah wassalatu fil masjid alharam annabi yace sallah a masallaci mai alfarma masallacin dakin ka'aba afdal min alfi min mi'ati alfi salatin haka ne ko ya fi sallah dubu dari fi ma siwahu a duk masallacin da ba shi ba afdal min mi'ati alfi salah ya fi sallah dubu dari inda mutum zai samu sallar azhar daya a masallacin ka'aba azhar daya a masallacin ka'aba yana sallamewa sai a ce to ka dawo gida to in ya dawo gida in Allah ya ja kwanansa sai ya shekara 56 da watanni yana sallah bai kamo waccar sallah guda ɗayan ba sallah ɗaya a masjidul haram annabi yace ya fi falala akan salloli 100 a wani waje da ba masjidul haram ba a wata riwaya annabi yace wa salatu fi masjidi haza sallah a masallaci na wannan na madina annabi yace afdalu min arba'i salawatin fihi yafi salloli 4 a masjidul aqsa ita kuma tana da 250 kenan jama'a mun fahimta Allah yace subhanallazi